Wannan labari ne na wani yaro mai suna Travis ɗan shekara 15 ɗan Amerika wanda suke zaune a Kansa. Tun yana ƙarami Travis yake sace-sace, kuma ana yawan dakatar da shi a makaranta. A shekarar 1996 sai ya yanke shawarar yin babban laifi tare da abokinsa Andre. Sun tafi wata unguwa da kekuna domin sata a gidajen mutane. Bayan sun isa sai suka rabu. Travis ya shiga wani gida, Andre kuma ya tafi wani babban gida. Can ba da daɗewa ba, sai Travis ya ga mota Toyota Camry ta zo, ashe Andre ne ke tuƙa ta. Andre ya gaya masa cewa ya shiga gidan ya tarar da mutane a ciki, sai ya harbe su kuma ya kashe su, sai ya sato motar. Andre ya roƙi Travis da ya bi shi su ɓoye gawarwakin. Da suka koma gidan sai suka kasa ɗaukar gawarwakin saboda nauyinsu, sai suka ƙona gidan domin ɓoye hujja suka gudu da motar. Amma a hanya sai suka yi hatsari, motar ta kife, sai suka gudu suka bar ta a nan. Daga baya 'yan sanda suka zo suka fara bincike, suka gano gaskiya abin da ya faru. Bayan bincike, an kama Travis duk da ya ce Andre ne ya kashe mutanen, amma babu hujja akan Andre. An ɗora laifin duka akan Travis. Wannan shine hotonsa sanda aka kama shi. Daga nan aka yanke masa hukuncin shekara 28 a gidan yari. Ana haka ɗaya daga cikin 'yar waɗanda aka kashe mai suna Mata ta dawo ta gyara gidan, ta mai da shi masaukin baƙi. Mata mace ce mai yafiya saboda 'yar addinin Buddha cewa ta ko Buddhist. Sai ta fara rubuta wa Travis saƙonni zuwa kurkuku. Haka suka yi ta misayar saƙonni har suka zama abokai. Mata ta taimaka masa sosai har aka sake shi a shekarar 2018 yana kusan shekara 37. Wannan shine hotonsa a lokacin da aka sake shi. Daga nan ta ba shi aiki a gidanta a matsayin mai kula da harabar gidan. Amma bayan kusan shekara ɗaya, wata rana Mata ta siyar da wani abu na dala 10,000, ta ajiye kuɗin a gidan. Travis ya sace kuɗin. Da Mata ta gane, ta kore shi daga aiki, wanda hakan ya ɓata mai rai sosai. Wata rana da dare Travis ya dawo domin ramuwar gayya. Lokacin da Mata ta gan shi, sai ta ɓoye ta samu ta danna ƙararrawar neman agaji. 'Yan sanda suka zo, amma Travis ya riga da ya caka mata wuƙa ya kashe ta. Da 'yan sanda suka iso, Travis ya tsere ta taga, ya gudu ya hau mota. Yana cikin gudu sai motar ta makale, sai ya fito ya faɗa wani tafki da ke yankin. Bai iya iyo ba, nan take ya mutu. Wannan shine ƙarshensa. Kada ku manta ku danna like sannan ku yi follow.